ni kacho ne bi ba. Kacho ne bi ba. Jumi, ni Jumi ta ma haka ko. Daje ta samu dan birni ta kyale ni shagiya Jumi. Ina kwana. Bangis. Barka da zuwa Bangis. Ya su goggo. Lahiya lo wallahi Bangis. Ya su inna. Na lahiya lo Bangis. Ya su Jume. Kai Jumi shashi bura ubata. Jumi bura uba Jumi. Jumi ta sa na cikin damuwa ta samu dan birni. Na kai mata nono, na kai mata komai. To ai layinka ne dan. Lahina ha. Layinka na ina baka shawara ka rabu da ita baka bari. Ban iya rabuwa da ita. Yanzu ga ta sa ni cikin damuwa. To akwai mahita. Akwai maganin da zan baka. Kana so? Ina so mana ko ne. To ga wannan shi ma magani na da kasha. Ban kashi bura uba kana da irin maganin ka zaka kyale ni cikin damuwa. Da kasha shikenan zaka bar tunanin Jumi gaba dai. Ina na. Busa zaka yi sai ka ja ba sha zaka yi ba. Busa zaka yi sai ka ja. Busa. To ja. Ki shiga kanka sosai. Ta fara aiki. Wayahu! Busa kuma ja kuma sha. Ƙwara ko fa. Kuma sha. Ai ta Jumi gaba ɗaya za ta ta yanzu. Bangis. Kira ki zai ne ka gani. Yanzu za ka shiga cikin su. Bangis. Kula ne. Wayo! Bangis, tashi zan yi fa. Gani ta ina sama. Bangis kana gani na? Ina ganin ka. Baka gani na ƙarya kake. Ina ganin ka. Don Allah kana gani na Bangis. Ina ganin ka. Kana gani na? Ina ganin ka dan. To Bangis in kana gani na ka kwada min mari. Dan mare ka. Ni ce ka kwada min mari, ina san wallahi baka gani na.